أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا كيد أموا مكيوتة أرول لمو ألوكة تنسيجي idan sanyi ya tsananta zaka gani mutane da yawa suna tawaye a ruwallar su saboda kyamar amfani da ruwan sanyi, sai kaga mutum ya kasa wanke duka gabobin shi saboda kyamar amfani da ruwan sanyi. To ya kai dan uwa, an karbo hadisi daga Abi Hurairah Allah subhanahu wataala ya kara yarda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ku saurara, shin kuna so in nuna muku ayyuka wanda Allah yake goge zunubai saboda shi kuma yake ɗaukaka darajoji saboda shi? Suka ce, eh ya manzon Allah. Sai ya ce, kyautata arwallah a lokacin kyama, kamar lokacin sanyi kenan, da yawan taku zuwa masallatai da jiran sallah bayan sallah. Waɗannan su ne masu katangewa daga saɓon Allah. Muslim ya rawaito wannan hadisin. Haka kuma ya kai dan uwa, rashin cika arwallah yana janyo azabar wuta, kamar yadda aka karbo hadisi daga Abdullahi dan Amr yarda Allah ta tabbata a gare shi. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wailul lil aqabi minan nar, bone da azabar wuta ta tabbata ga digadigan da ba a kyautata wanke su a arwalla. Don haka ya kai dan uwa, mu kyautata arwallanmu. Allah subhanahu wataala ya datar da mu sai idan mun sake haduwa a karo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jannatin wa anhara man yujibu al-'abd abda as-su'a awara wa man yajzi 'ala al-ma'ruf jannatin wa anhara.